ga mutum 5,000, 10,000, 50,000, 100,000 kuɗi suna ta saukowa. Na kwance na bacci. Anya wannan ba caca bane, anya wannan ba damfara bane, anya wannan ba ruɗin da ake ana mana shigo ba zurfi ba. Kuma ba komai za ka ɗauka ba, just link ne kawai za a baka. Ka je ka tallata a duniya a saya ka samu riba. An tambayi Mufti Taufik shi ma ya faɗi haka. Sa'annan an tambayi Sheikh Abdullahi bin Sulaiman Al-Muni' shi ma fata wanda ya bayar kan halaccin. An tambayi Dr. Uthman Khamis shi ma fata wanda ya bayar ya halatta. Uwa uba an tambayi Sheikh Saleh Fauzan shi ma ya ba da fatawan cewa wannan ya halatta. Abin tambaya, me yasa dukkanin waɗanda muka lissafo sunan sunan ba mu lissafo Bahaushe ko guda ɗaya ba, kai watakila ma ko musulmi guda ɗaya ba mu lissafo ba? Ku ba mu amsa.